ka bar abin da kake ka je masallaci a yi jam'i tare da kai. Amma in ba ka yi sallah ba akwai ranar da za a yi maka sallah, kuma wannan sallan da za a maka kuma ba zai amfani ka ba. Sani wannan mutane hudu kenan jiya muka yi maganarsu, wanda ya yi sallah cikin jama'a kafin a yi mai sallah. Su tari za ka ga samari yana jin daɗin duniya, zuwa ya yi sallah a masallaci ya zama mai hasara. In dai kuma zuwa masallaci ya zama maka hasara, ka san kana cikin hasara duniya da kiyama. Ka duba duk abin da Allah ya yi ibada, abin da Allah zai tambaye ka gobe kiyama. Allah bai tambaye ka je maka ka gina masallaci ka yi kaza, Allah bai tambayen ka wannan. Abin da Allah zai maka tambaya gobe kiyama farko shine sallah. Wallahi sallah. Amma kaga yau shi sallan ne mutane muka ɗauka, ba mu mai da shi da muhimmanci a cikin lafinmu ba. In mun ga dama mu yi sallah, in mun ga dama mu zo mu yi sallah, in mun ga dama ba mu zuwa. Alhali ko shine farkon abin da za a yi maka tambaya cikin kabari. Me yasa za a yi maka tambaya cikin kabari farko? Domin abu ne da ke da wuya, yana da wuya. To in an ka zo an ka binciki sallan ka, shi an ka ga sallan ka ya cika daidai, sauran aikin ka ma ya yi daidai, ba a ma duba. In dai sallan ka ya yi daidai, to domin in sallah ya yi daidai yana hana ka kowane sabon Allah. Wallahi in ka ga mutum na sallah yana sabon Allah, sallan shi ba karbi ba, ba karɓaɓɓen sallah ba ne. Domin Allah ya ba mu garanti, ya ba mu garanti akan haka. Inna salata tanha anil fahasha'i wal munkar. Sallah in ta zamo karɓaɓɓa, ta hana ka sata, ta hana ka shan giya, ya hana ka darga, ya hana ka zina, ya hana ka cin amanan mutane. In dai sallanka Allah ya karɓa, to ya hana ka wa'yan ga ababa duk baki ɗaya. Amma idan ka ga kana sallah ka ci amana, kana sallah ka damfari mutane, to ka binciki sallanka ba daidai ba ne. Akan wannan gaba akwai wani malami, limami ne da shi da na'ibinsa. To shi na'ibin shi rasa matan wanda zai je ya nemi, shi matan liman. Allah ka raba mu da wannan. Shi ga liman ga ladan, kowa shi kan matan limaminsa yana neman ta, tana ce mai baka san na da miji ba, ita ai ba komai. Karshe dai matan liman shi ta gaya ma liman, ta ce kaga na'ibi, ga halin da na'ibi ke nema na da shi. Liman ya ce na'ibi ke neman ki da wannan? Ta ce eh. Shi ya ce mata idan ya neme ki da wannan aikin alfahasha, ki ce mai kin yadda. Kuna fahimtar karatu na ku? Idan ya neme ki ce kin yadda. Ta ce lafiya, ina son in duba wani aya ne, in auna wannan aya, amma ki ce mai akwai ka'ida kafin ki yadda da shi. Akwai ka'ida, ya bi ni sallan jami'i so 40, kwana 40, kuma kai yayi leci, ka zo raka'atayn ya wuce ko takbiratul ihram ya wuce shi, kai yadda yayi haka nan kwana 40. Idan kwana 40 ya kai daidai ya ƙare, ki ce ya zo ku yi zina da ke da shi. Matan malin ta game da na'ibi, yaya alkawalin mu? ta ce na yadda. Ce to madalla, amma akwai sharaɗi, ina son ka bi liman sallah kwana 40, azafar, la'asar, magaruba, isha'i, kuma kafin ka zo kaka yadda takbiratul ihram ya wuce ka. Yace wannan kada yi, in na ƙare ta, yace in ka ƙare ka zo mu yi. Bawan Allah nan ya dukufa, kafin a ce azafar shi ya zo, kafin a ce shi har ya samu kwana 40, bai taɓa fashin sallah na minti ɗaya ba. To yana cikin wannan hali, bayan an gama kwana 40, shi kenan sai an kai shiru. Sai liman sai ya ce ma matansa, yaya bai kira ki ba? Wai a'a. Bai ce miki komai ba? Wai bai ce komai ba. Sai liman ya ce ma matansa, neme shi ki ce yaya alkawali kwana 40 ya kai. Shera nan ta game da na'ibi ya ganta yana zuwa, shi ya bi haka, shi ta bi shi. Yaya alkawali, na ce maka kwana 40, yanzu gashi an wuce kwana 40. Ƙashe ce, wance in gaya miki wani abu, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ke shaitaniya ne, ke shaitaniyar mace ne, Allah ya raba ni da ke. Shi kenan shi ta koma, shi ta gaya ma liman. Shi liman ya ce Allah ya yi gaskiya, Allah ya yi gaskiya.
don Allah ya ce inna salata tanha anil fahasha'i wal munkar. Sallah na hana alfahasha, yana hana miyagun ayyuka. Isa in sallanka da kake in gaskiya ne nan garin Harrisburg, wallahi aikin da za ka yi komi da ka same shi perfect cikin laifinka. Amma mai hankali mai wayo shine wanda ke barin ke sallah cikin jami'i, ba kai kadai ba, sallah cikin jami'i kafin ranar da za a fito da gawanka a yi maka sallah. Mutane mu sa hankali, duniyan ga da muke